الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعهم بإحسان وطاعة إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمين، mahalarta wannan taro tun daga shugabanni a zuwa ga dattijawanmu da matasanmu da malamanmu da alarammomi da 'yan agaji da sauran jama'a duka, ina muna sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa Allah godiya madaukakin sarki wanda ya ba mu ikon sake haduwa wannan majalisi na babanmu malaminmu marigayi a sheik a doktor Abubakar Giro Argungu. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kamalan da gafara, Allah ya masa rahma, Allah ya sa malan ya huta. Kamar yadda mai gabatarwa ya addu'a, Allah ya kai ladar wannan majalisi a kabarinsa. Mu kuma da muke kokarin yin abin da muke iyawa, Allah ubangiji ya saka mu da alkhairi. Allah ramma kuma gangaran,
Allah ubangiji ya ƙara ma rayuwar shi albarka kuma Allah ya saka mai da alkhairi. A yan uwa musulmi, yau insha Allah ta'ala kamar da kuka gani muna 1 ga watan Rabiul Thani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda yau ya zai muna 16 ga watan 10 miladiya shekara 2023. Muna fatar Allah madaukakin sarki ya samu dace. Abinda zamu karantawa Allah ka samu dace da abinda daidai kuma da aiki da abinda daidai. Insha Allah ta'ala kamar yadda mai faɗa ya faɗa wancan sati mun kwana suratul baqara aya ta 251 ko yau kuma zamu tashi aya 252 insha Allah a cikin wannan sura. karamakallahu bismillah. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Wato ƴan uwa musulmi, wannan aya da Allah mai karanta aya ce wadda a cike da karatu da darussa masu zurfi kwarai da gaske. Illa kawai mu a matsayin ɗaliban ilimi za mu ɗan karanta mata yassara insha Allah. Allah maɗaukakin sarki bayan ya ce wa innaka laminal mursalin, lalle kai kana cikin manzannin Allah. To kaga tunda da yana cikin manzanni ya kore magana da kafirai kai cewa kai ba manzo bane. To sai Allah maɗaukakin sarki ya ce tilkar rusulu, wa'ancan manzanni da muka baka labaransu ya Rasulullah, faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita sashen su akan sashi, ba duka dai suke ba. Su manzannin Allah wasu sun ɗara wasu girma ko cikinsu, saboda hikima ta Allah maɗaukakin sarki bai yanke daidai wa daida ba. Cikin mala'iku ma akwai manya akwai ƙanana, sannan cikin manzanni akwai waɗanda suka ɗaga wasu daraja, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa suratul Isra'i, wa laqad faddalna ba'dhan nabiyina ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa laqad faddalna ba'dhan nabiyina ala ba'd, tabbas haƙiƙa mun fifita sashen annabawa akan sashi, wasu sun yi wasu daraja. Sai Allah ya ce wa ataina Dawuda zabura, mun baiwa annabi Dawuda littafin zabura. Kun ga shi ma wannan wani fifiko na daban. To kun ga idan kuka diba za ku ga wasu malamai suka ɗan kawo cewa to an samu cin karo tsakanin hadisin Bukhari da Muslim, wanda manzon Allah ya ce la tufaddiluni alal anbiya, kada ku fifita ni akan annabawa. Wa fi riwayatin, wata riwaya kuma manzon Allah ya ce la tufaddilu al anbiya ba'dhum ala ba'd, kada ku fifita annabawa sashin su akan sashi. Yana yawa kana karatun hadisi ka cimma wanga hadisi cikin Bukhari da Muslim, sai ga to wanga hadisi ya ci karo da aya. To malamai suka ce a'a, suka yi mafita guda biyu. Suka ce manzon Allah ya faɗi wagga magana ne tun gabanin a saukan mai da wannan aya na nuna fifiko tsakanin annabawa su wasu junansu.
wasu malamai suka ce a manzon Allah ya faɗi wannan saboda tawadi'u kamar yadda ya saba shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kada ku fifita ne saboda ai cikin maganganun shi ma sai daban-daban kana jin ana sayyidu walad adam ni ne shugaban ɗayan adam wala fakhra babu alfahari ana awwalu man tashaqqu anhu al-ard yawm al-qiyamati ko saboda ka shi yasa ƴan uwa musulmi su annabawa tsakanin su akwai fifiko wasu sun dara wasu to haka ma yadda da wannan aqida ce ko cikin mutane ka yadda wani ya hika wannan da hika yadda ya dara ka in baka yadda ya hika ba to baka yadda da sunnan Allah ba cikin mutane tunda ka gani ko cikin mala'iku ma Allah ya fifita wasu akan wasu shine Allah madaukakin sarki yace tilka rusul wa'ancan manzani da kaji an baka labarin su faddalna ba'dahum ala ba'd mun fifita sashen su akan sashi sai Allah ta'ala ya buga misali yace minhum man kallama Allah daga cikin su akwai wanda yayi magana da Allah man kallama Allah wanda Allah yayi magana da shi saboda Allah anan shine fa'ili Allah shi yayi magana da shi dan shi ne mai zo yayi magana da shi idan Allah bai da ba zai magana da shi kamar wa kenan kamar annabi Allah Musa akwai ayoyi da dama masu gwada annabi Musa yayi magana da Allah madaukakin sarki walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayk قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين saboda ka wallahi yan uwa musulmi dole mutum ya yadda wallahi akwai fifiko wallahi in baka yadda ba kai wauta tunda kana aiwa daya to ya hika kuma kai da kanka zaka saki wallahi ya hika ko da ƙarhin to wallahi ka yadda ya hika tunda muna ganin dacci za ka ga wani bi dacci ya tai daji tare da yaro ya sa kuya ya tsire baba ya ya kashe kuya ya saki jiwa wannan tsakiya ko kuya guda bai kashe ba don Allah ba a hishi ba inda uba zai je a bugun shinkafa a sheki ya dure yaro ya daga ya laga buhu bisa ka fada ta aji baba na tsaye ko jange bai ya doka don Allah ba a hishi ba to saboda haka ne zaka ga sai Allah ya to ya ba yaro kuɗi kai ka yadda ya Allah ya bashi kuɗi saboda ka dole mutum ya da sunna Allah ya fifita wasu akan wasu Allah madaukakin sarki na magana irin daraja da manqaba da yabba annabi Allah Musa alaihi salatu wassalam nayin magana da Allah daga shi sai Allah babu wani mutum tsakanin su shine Allah ta'ala ya ce walamma jaa Musa limiqatina ka ambata lokacin da annabi Musa ya zo domin alƙawalin haduwa da mu miqatin mu domin malamai suka ce miƙati kamar wuri ne wanda Allah ya sanya mai ya tosu haɗu meeting point ƙwarai da gaske wa kallamahu rabbu ubangijinsa ya magana da shi aka ce annabi Musa ya ji magana Allah cikin jiki ne ko ina jinta ya kai sabanin ni magana ni da kai ga kunni na muka jinta amma shi maganar da ya ji ta Allah cikin jiki ne ko ina jinta ya kai kuma ya ji ta kama shi ya ji daɗin maganar wa kallamahu rabbu annabi Musa ƙala sai ce rabbi arini anzur ilaik Allah gwada min kai in gane ka saboda kana magana kana jin daɗin to yanzu haka ka ga mai magana ai ƙala sai ce lan tarani wato Musa baka iya gani nan cikin duniya har abada inda kana cikin duniya baka iya gani domin waggalan din daga duniya ta tsaya duk malaman mazhabobin halaka suna gan cewa har lahira ba a gani Allah wannan ba haka bane Allah da yace lan tarani baka iya gani bisa bangon duniya kai Musa saboda halittar da aka yi maka ba kai shirin ba a shirya ta in yadda za ta gani na ba yadda aka rakkaba dan adam aka tsara shi bai iya ganin Allah da ido ne irin waɗanda
amma dai walakin yanzuru ila sai dai kalle zuwa ga dutse ga yacan Allah ya ce dubi ga dutse sai ya kalle shi idan dutsen ya tabbata inda yake fa inistaqarra makanahu idan Allah ya bayyana har dutse ya tabbata inda yake bai komi ba fa sawfa tara da san za ka ganni falamma tajalla rabbuhu yayin da ubangiji ya sako haskensa zuwa ga dutse saboda haske ka fara tahowa sannan Allah ya taho saboda malaman aqida sun yi bayanin cewa Allah ka yi gare wani haske na ya sha makance ba a ganin Allah shi hasken bakin karhi gare yadda dan adam bai iya hankulin ganin wannan hasken to saboda ka sai Allah ya sako haske ne suka ce kwatankwacin gaba ta hannu Allah ya saki haske sai ga dutse ya ruguje falamma tajalla rabbul jibali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iq sai ga dutse ya ruguje saboda tsananin ƙarhin wannan hasken na ubangiji sai ga annabi Musa ya faɗi ya suma ga hinan ya suma falamma afaqa lokacin da ya farfado ya tashi qala subhanaka yace tsalki ya tabbata gare ka ya Allah tubtu ilayka Allah na tubu zuwa gare ka wa ana awwalul mu'min Allah ni an na farko a duniya wanda da ba a ganin ka duniya ya Allah kaga kenan ba a ganin Allah bai ga Allah ba to saboda haka annabi Musa yayi magana da Allah ba so ɗaya ba so biyu ba kuma da shi da Allah daga shi sai Allah suka magana yana jin magana Allah na jin magana ta to sai kaga wannan wani matsayi ne wanda Allah ya ba annabi Musa alaihi salatu wassalam subhanahu wata'ala yace wa rafa'a ba'dahum darajat kuma Allah ya daga sashen su ga darajoji malaman tafsiri da yawa suka ce ana nihin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya daga da darajoji masu yawa yayi musu fintinkau duk wani manzo da Allah ya aiko duk wani annabi da Allah ya aiko babu wanda ya kai daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda haka shi yasa shi nashi matsayi daban ne shi yasa su kansu annabawan sun yadda annabi Muhammad shi a shugaban su Allah ya tara mai su a masallacin Qudus ya ba su sallah duk da ke wannan sallah ce gaibiyya Allah ya tara mai su ya limance su sannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi a halittar da ko cikin mala'iku ko cikin mutane ko cikin jinnu babu wanda ya daraja ta so ne wanda Allah madaukakin sarki ya keɓance shi da shi wanda yake mishi shi yasa malamai suka ce in kana bibiyar alqur'ani zaka iske Allah madaukakin sarki ya hada soye da son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in kana son Allah to ka so annabi Muhammad shi ko so ne ka bi shi subhanahu wataala yace qul in kuntum tuhibbuna Allah qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim Allah madaukakin sarki ce qul in kuntum tuhibbuna Allah kace in kuka kuna son Allah in kun kasance kuna son Allah da gaske fattabi'uni ku bi ni sai Allah ya so ku sharadi ne in kuna son Allah ku bi ni kenan yanzu idan mutum ne ce yana son Allah amma aka ga dabi'u ne da halaye ne ba su bin Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi ƙarya yake jaku saboda Allah ya hada so ne da son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani wuri kuma Allah madaukakin sarki sai ya hada yarda tai da yarda Annabi Muhammad sallallahu wuri guda a ƙarshe sai ya musu lafazi iri guda sai ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin Allah madaukakin sarki ya ce wallahu wa rasuluhu Allah da manzonsa kaga sai zan biyu sai ce ahaqqu an yurduhu shi cancanta a nemiyar da shi to Allah ko manzo in Allah ya dunkula abin ya zan guda in Allah ya yarda da kai annabi sallallahu ya yarda da kai in annabi sallallahu ya yarda da kai Allah ya yarda da kai a haƙu shi ya cancanta a nemi yarda shi in kun kasance mu'minai in sun kasance mu'minai su nemi yarda Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk guda ne wani kuma sai ya ce Allah ya hada da'a tai da da'am annabi sallallahu alaihi wasallam
subhanahu wataala ya ce man yuti ar-rasul faqad ata'a Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Allah madaukakin sarki ya ce man yuti ar-rasul faqad ata'a Allah, duk wanda ya da'a ga annabi Muhammad to hakika yayi Allah da'a direct. Allah ya ce wa man tawalla, duk wanda ya juya baya daga yin manzon Allah da'a fama arsalnaka alaihi hafiza, ba mu aiko ka mai tsaro akan shi ba, hita mutum da ka kyale shi. Kaga irin walakancin za a mai ran tashin kiyama. Wallahi duk wanda suka fandare manzon Allah ran tashin kiyama sai ai musu walakanci malam. Wallahi malam, Allah kada ka samu cikin su. Saboda ka Allah subhanahu wata'ala kuma ya hada istijabatuhu bistijabatihi. Karba ma Allah da karba ma manzon Allah guda ne. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. الله أكبر. wata rana manzon Allah ya kira wani sahabi yana sallah bai karba ba, cewa ne sai ya ji shiru bai amsa ba. Sai da ya gama sallah sai manzon Allah ya ce baka ji na kira ka ba? Sai ya ce ya rasulullahi sallah nake yi. Sai baka ji Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walir rasul idza da'akum lima yuhyikum, baka ji ba? Allah ya ce ya ku masu imani istajibu lillahi, ku karba ma Allah, walir rasul kuma ku karba ma annabi Muhammad idza da'akum, a duk lokacin da ya kira ku. Kaga sai aka mai da abin guda, ba idza da'ayakum ba, idza da'akum idan ya kira ku lima yuhyikum ga abin da ke raya ku. Kaga duk wannan yana gwada tsanin soyayya Allah ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ƴan uwa musulmi in ka dibi Qur'ani baka ji inda Allah ya kira annabi Muhammad sunan shi kai tsaye. Wannan karatu ne manya so daga sunan shi an gama shi. Amma wallahi malam mutum ya sani girman manzon Allah ya wuce duk inda ka dauke shi. Dan babu halitta guda cikin halittun Allah ko sama ko ta ƙasa wanda ya manzon Allah daraja. Shi yasa Hassan bin Sabit radiyallahu anhu min al-mu'ammarin, wanda tijina shekara ta yi 60 cikin jahiliya, yayi shekara 60 cikin musulunci. Hassan bin Sabit 120. wallahi sai yace alam tara anna Allah khallada dhikrahu idh qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu fadhal arsh mahmudun wa hadha muhammad. Yace alam tara kai baka gani ba anna Allah cewa lalle Allah khallada dhikrahu, Allah ya dawamar da ambaton annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da sunan shi. idh qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu, yayin da mai kiran sallah cikin salloli guda 5 yake cewa ashhadu an la ilaha illallah, ya kuma yace ashhadu anna muhammadar rasul, yace wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu, Allah ya tsago mai sunaye daga nashi don ya girmama shi. Sai ce fadul arshi mahmudun wa hadha muhammad, ma abucil arshi shi an mahmud, shi ko wanga shi an muhammad. Saboda ka shi yasa kaga manzon Allah sama duk da wasu suna ganin cewa kuma ba mu son annabi, wallahi malam ba haka bane. Amma ran tashin kiyama Allah zai hukunci, ko ba gaskiya ba. Amma masu cewa ba mu son annabi Muhammad wallahi su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su sani cewa duk mutumin da ya ƙarya ya ce ba ka son annabi Muhammad, alhali da ɗabi'unka da halayenka da duk abubuwan da ka kai kana koyi da shi ne, ya ce ba ka so ne, wallahi bai maka adalci ba. Amma za mu gani hadisi ya tabbata ra tashin kiyama manzon Allah zai shiga gaba, za a je zuwa shan tafi al-Kautsar. Manzon Allah ya ce ina gaban su suna biya ta bayan al'ummata. Ya ce kawai sai in ga mala'iku sun shigo suna kora wasu mutane. Ya ce wala yuzadanna rijalun, za a kore wasu mazaje daga cikin al'ummata. Ana korarsu, ana hishe su, ana korarsu. Sai in ce a'a ku bar su al'ummata ne, ga hasken arwalan tare da su.
sai manzon Allah ya ce ku kyale su la tadri ma ahadasu ba'daka ya rasulullah baka sa abin su kago bayan ka ya manzon Allah baddalu wa gayyaru ba'daka ya rasulullah sun canza addini sun garwaya shi da wani abu wanda ba addini ba sai manzon Allah ya ce fasuhuqan ai nesa da su ban bukatar su a tai da su duk wanda kaga an wa hakan dan bid'a na wallahi malam addinin da manzon Allah zo shi ya garwaya shi ya zo da wani abu wanda ba shi ba saboda wallahi ka shedin ka wallahi malam ko aurenka ko haihuwarka ka kauce ma abinda annabi yi wallahi baka cikin mutane ne bale dabi'unka da halayenka manzon Allah yayi kasuwanci ka ce ka karanta yadda yayi kasuwanci yayi kiwo ka ce ka bincika yadda yayi kiwo in baka sani ba yayi zama da sahabbai ne irin mu'amala iri daban-daban babu wanda manzon Allah bai ba ka ce ka koma gida ne inda iyali ne yayi zama da su ka gani ka koyi sunna ta zama da iyali cikin tarihin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma mutum haka ɗaya to ya je ka da kalmar ba ka son annabi wallahi malam bai maka adalci ba gahe sunnoni annabi duk ya kakkabe su gaba ɗaya ko guda bai amma wai kai abba ka son annabi ubangiji Allah ya kare mu to shine Allah madaukakin sarki da za mu ta bayanin matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam da darajojin da Allah madaukakin sarki ya masa da irin yadda mawaƙan zamani suka yi tawasa shi da baitocinsu na waƙa wallahi malam han mu wace nan mu lokaci bai kare ba mu ƙara gaba saboda an cika littafai da hadin matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam da dabi'u ne da halaye shi to Allah ka ba mu ikon gane to shine Allah madaukakin sarki yake cewa warafa'a ba'dahum darajat Allah madaukakin sarki ya daga sashen su ga darajoji wa minhum man khassahu Allah bi rutbatir rafi'as samiya daga cikin annabawa akwai waɗanda Allah madaukakin ya kebance su da matsayi madaukaki ka khatamir mursalin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa huwa sayyidul awwalin wal akhirin fid dunya wal akhirah shine shugaban na farko da na ƙarshe duniya da lahira wa ka abil anbiya Ibrahim haka ma daga cikin masu daraja kamar uban annabawa annabin Allah Ibrahim sai Allah ta'ala ya ce wa ataina Isa ibn Maryam al bayyinat mun baiwa annabi Isa dan Maryamu bayyinat Allah ya ce mun bashi mu'jizoji waɗanda Allah madaukakin sarki ya ba annabi Isa suna da yawa kaga shi ma idan kuka riba za ku ga annabin Allah Isa shi ma akwai wasu darajoji da Allah ya bashi na daban jama'a ina fatan mun gane maganar shi annabi Isa alaihi salatu wassalam irin abubuwan da Allah ya bashi suna da yawa shi domin an aiko shi lokacin da wato abin da ya shahi harakan lahiya bokanci wato yana ci kwarai da gaske masu ba da maganin gargajiya da masu warkar da mutane da tsahukansu sun yi yawa lokacin subhanahu wata'ala sai ya aiko shi wato da mu'jizoji masu girma kwarai da gaske shi yasa idan muka dubi alqur'ani Allah madaukakin sarki yace wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam dhkur ni'mati alayka وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين الله أكبر Allah madaukakin sarki yace ka ambata lokacin da Allah madaukakin sarki yace ma annabi Isa dan Maryam uzkur ni'mati alayka su da ni'imar da ni maka ya kai Isa ko yayin da ayyatuka bi ruhil qudus ni karfafa ka da ruhi mai tsalki
ka ambata ka tuna da ni'imar da ni maka da kuma mahaifiyarka kaga sai ya gama biyu yace id ayyatuka yana ne karfafa ka bi ruhul qudus wato ruhi mai tsalki shine malamai suka ce mala'ika jibril Allah ya hore shi ya saukar da shi tare da annabi Isa yasiru ma'ahu aina masara duk inda yake suna tare su mutane suna ganin Isa ba su ganin Jibril ta saboda ka daga cikin karfafawar da Allah ya mai da mala'ika Jibril hina tare da shi na karfafa shi dan hina ganin shi amma sauran mutane ba su gani ne kaga wannan ba karamin abin da bane dan yanzu ko kaina aka ce an baka mala'ika ya maka escort ga wa'azinka kaga baka jin tsoron kowa ko kana ji kuma sai da an ka zaɓi shugaban mala'iku gaba ɗaya an ka baka kula tare da saboda daga cikin ni'imar da Allah ya wa annabi Isa ya faɗa mai ya hore mai mala'ikan suna tare ko shi duk inda suke duk inda ya tafi yace tukallimun nasa fil mahdi wa kahala kana magana da mutane cikin tsumban goyo da kuma lokacin wato abin nan girma kahala lokacin da ka zan gwarzo tun kana yaro annabi Isa tun hina cikin tsumban goyo magana da mutane bai wuce awa guda da haihuwa bai magana da mutane ko ba haka bane kaga wannan wata ni'ima ce wadda ba a taba samu ba illa gare shi kadai da haihuwa ta da magana ta duka ba wuce awa guda to shine Allah madaukakin sarki ce fa asharat ilaihi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi fa asharat ilaihi قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون Allah ya kuma musulmi wata Qur'ani Allah ya baka shi akwai dadi go to bale gangaran Allah ga manyan mutane Sheikh Balalau ya daddane gangare ya je da yake saboda ka Allah ga Sheikh Balalau kaga ku ga mu yan kanana kaga iyaka mu sa'ata mun ka samu yayi karatu da Sheikh Gombe ka kusa iyaka ba da hadarin ayoyi kenan Shagon ya buga daram ya bar alaramma wallahi to wale baban mu Sheikh Abubakar Giro shi ma to saboda kaga alaramma mai mutane mu wallahi sa'ata muka samu saboda kan mutanen Argungu wallahi mu gode mu Allah samun wannan alheri gare mu na alaramma Usman wallahi ba karamin alheri bane saboda kan muna ƙara masa addu'a Allah ya ƙara mai lahiya kuma Allah ya ƙara masa imani kuma Allah ya ƙara mishi wadata saboda kun je da yake mana ruwan ayoyi lahiya lau malam bamu da matsala shine yana karanta mana ayoyin da Allah madaukakin sarki ke muna bayanin magana annabi Isa da cikin tsumman goyo uwa ta yi ishara da ce gashi nan ku yi magana da shi suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya ta yaya za mu yi magana da wanda a cikin tsumman goyo kuma shina yaro gashi goye yanzu an ka haihe shi kuma gashi karamin yaro ya za yi magana da shi sai magana qala inni abdullahi magana annabi Isa ta rubuta sai ce ni bawan Allah ne atani alkitaba Allah zai bani littafin linjila lan gaba shi amma na suka ce madini amma bi ma'ana mustaqbal dan atani alkitaba Allah ya riga ya bani ko ba haka ba amma yana nihin zai bani nan gaba waja'ala nabiyyan kuma Allah ya sanya ni annabi ne waja'alani mubarakan kuma Allah ya sanya ni mai albarka nake aina ma kuntu duk inda nake ni mai albarka ne shi yasa malamai suka ce shi mutum mai albarka duk inda yake a cin uhani ne annabi Isa duk tahiyyatiyan da yayi duk inda ya sauka sai ya amfana da mutane inda yake imma ya warkar da mara lahiya wa imma ya maka wani taimako ko ya rayar da wanda ya mutu wallahi malam ka kusan iyaka abin ga iyaka mu'jiza
dan malam gumi ya ambata cikin tafsirin Ali Imran ya hade yace gani na warkar da mutum 50,000 shi yasa duk inda yake bukace na aka ya za a yi dumar lahiya na shi don da ka tayi matsalar ka ta kare babu ko sisi naka kuma ba a baka magani ka sha in kai makaho ne za a shafi idon ka kai imani nayi shikenan sai a sha ido su warke lahiya lau sai ka koma gida in kai kurma ne sai ka koma mai ji lahiya lau in kai gurgu ne a tada kawawu su tashi lahiya lau babu baka da matsala to shine Allah madaukakin sarki ke cewa id ayyatuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa id allamtuka al-kitaba ka tuna lokacin da sanar da kai littafin at-taura ko wal injil ko da injila wa id takhluqu min at-tayr ka hay'ati at-tayr kuma ka tuna lokacin da kake halittawa kamar siffar tsuntsu an ce sai ya tsuntsu ya samu laka ya mulmula irin tsuntsu mai waya halitta irin jemage an ce ya taba yin jemage dan san jemage ko malan sai yi haka fatanfukhu fihi sai ka kai busa cikin wannan tsuntsu fa yakunu tayran bi idni sai ya zama tsuntsu da izinin Allah gaban idan mutane ka mulmula shi sai ya hura mai iska sai ya ga daya tashi ya kama hira sai ya kai can gaba sai ya fadi ya koma lakati amma dai an gwada musu ko su gani ba tsuntsuna an gani kuma gashi ya rayu to duk Allah madaukakin sarki na bayanin irin ni'imar da Allah ya wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam to shine Allah madaukakin sarki yace wa ayyadnahu bi ruhil qudus mu karfafa da ruhi mai tsalki shine malaika jibril sai Allah yace walau sha Allah da Allah ya so maqatatal ladina min ba'dihim da wa'anda abbayan annabawa ba su yi hada ba mabiya annabawa da ba su yi hada ba su yaki zakaransu ba min ba'di ma ja'atumul bayyinat bayan hujjoji bayyin sun zo musu ba su yi fada tsakansu kawai mi kauya za su yi Allah ya ce walakin ikhtalafu sai sun yi sabani su mabiya annabawan fa minhum man amana daga cikin su akwai wanda ya imani duk annabi ya zo ya wa'azi daga ciki sai a samu wani ya yarda wa minhum man kafara cikin su kuma wanda ya kafirta ko yanzu haka muke jama'a akwai masu imani akwai wanda suka kafirta to haka ma ko zamanin annabi Ibrahim da zamanin annabi Nuhu akwai mu'minai akwai kafirai kuma kowa ya ji abin da an ka wadi illa kawai wani Allah ya yi mai gamdakatar ya karba ya yadda wani shi kuma wallahi ya ƙi yadda sai Allah madaukakin sarki ya ce walau sha Allahu maqtatalu da Allah ya so da basu yaƙi ba basu yi fada ba za su hada kan suri guda kamar yadda mala'iku suke shi yasa duk da yawan mala'iku baka taba jin wani mala'ika ya saba da wani ko gadama ba su taba yi ba wanga mala'ika ya ce ayi nan wanga ya ce ayi nan ba su taba ba kuma mala'iku sun himu yawa nesa ba kusa ba da za a gami mutane da aljannu ba su yawan ko ɗaya bisa goma mala'iku ba amma mala'iku Allah ya game hankalinsu wuri guda ba su taɓa saɓawa ba amma mu yanzu in ka diba za ka ga saɓanin ma ya yi ma yawa mallai ma wanda kaji annabi ya ce yahudu sun kasu kashi 71 ƙungiyoyi daban-daban nasara sun kasu kashi 72 mu kuwa ga al'umma za ta kasu 70 da nawa 73 kuma an kasu yanzu aka an riga an kasu din ma yanzu aka in ka karanta littafin talbis iblis sai da ya kawo duk waɗannan ƙungiyoyin gaba ɗaya 73 sai da ya kawo su kowa da irin tashi aqida kowa da dan guntun abin gane ya koma gehe wai shi aqida gare wallahi mal in ka ji wata aqida ma sai abin ya baka tsoro yanzu kaga mai aqidar Qur'ani zalla su har ma yanzu abin pejin suna yada abin gansu Qur'ani zalla suna abin gansu ke Qur'aniyun sai da Qur'ani ba sai sai da hadisi ba kaga in ka diba ya ka halaka an wanda yazo da Qur'ani sai baka da hadisin shi ba to ubangiji Allah ya kare mu to saboda ka Allah madaukakin sarki sabanin da akwai cikin mutane ya faru da abin nan da ganin daman Allah da kuma nihi na Allah amma ba da umarni ne ba na daga cikin abin da aqida sai mutum yayi taka tsantsan yayi hattara ka ce kai ta'addancin ka wai ka ce wai Allah ya ce kai wallahi Allah bai ce kai ba shi dai in bai ga dama ba kai amma bai umurce ka ba ganin dama na Allah ya baka kai amma bai ce kai ba jama'a akwai bambanci ko babu wai kana ganin mutum na ya kama shaye-shaye
kullun cikin shaye-shaye yake amma sai ka ji wallahi dai Allah dai ya so mai lalugarka wai Allah ya so kuma Allah ya sa su saboda ka ga da ya ga dama zai hana su suna yana ba haka aqida ta ce ka yadda da kanka ne ko shekaran jiya na ga wani dan majalisa yana wani yaro faɗa cikin gida ya suka shan giya yaro ya sha giya ya to yana sabbatu sai dan majalisa ya to yana mai faɗa ce ni wallahi barin faɗa ma kare ne na ya ce wallahi ni barin faɗa ma duk wanda ka shan giya na ji Allah ni ban luwa da shi kai shekarar ka nawa baka ce ko ina ba sai ga na tuku ina faɗa ai hankuri sai ce wallahi malam yanzu dibi wanga wai a ce wai shan giya yake wai kuma cikin gidana wallahi malam ce to wallahi malam sai yana ta wani balaye saboda cikin ta yake lokaci ka san duk wanda ya shaye shanu sai ya ga wani balayen banza da to ubangiji Allah ya kare mu sai ya ce walakin Allah yaf'alu ma yurid sai Allah yana aikata abin da yake nihi daga cikin abin da Allah yake nihi shine saba wanda aka yi Allah san shi wa wasu mutane baiwa ne kai ba dubara ka ba karfin ka ba sai Allah yake mutun na kwarai wani wallahi ko goro bai ci bale sha giya ko sha taba kaga ganin dama Allah ne wani ko shi cin kullu in ba shi ba hankalin shi bai kwanci ubangiji Allah ya kare mu ya kamata mu karanta aya guda alaran ko gaba sai Allah madaukakin sarki ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون Allahu akbar Allah madaukakin sarki na bayan cikin wata aya duk wanda ke niyyar ci da wani abu ya ci suwa ya ba su a fi sabilillah in ma ka bada abinci wa in ma ka bada kuɗi wa in ma ka bada sutura wa in ma ka bada duk abin da kaka iyawa tun ka banin zuwa wani yini wanda kana son kai baka iyawa duk da ke wasu malamai suna magana cewa daga cikin abin da ka sa addini ya tsaya sai ana bada sadaka saboda duk wasu abubuwan da ka sa addinin Allah ya daga sama sai an samu su kuɗi cikin su kuma annabi ya faɗi zuwa ƙarshen zamani za a ga addinin Allah bai ta in babu kuɗi to shi yasa aka son duk inda musulmi yake yayi kokari ya san wa zai ya samu abin zai ba su sadaka karka zama sai an baka shi yasa kana ganin lokacin da Allah madaukakin sarki ya saukar da man zalladhi yuqridullaha qardan hasanan sahabi yace kunna nuhamilu mun kasance muna yin dako don mu dabbaka wannan aya sai ga sahabi da geme ne ya ce kasuwa yana dako don ya samu kuɗin da zai toya ba su fi sabilillah to saboda haka kaga in ka diba zaka ga addinin Allah bai ta ya babu kuɗi akwai sanda ana sallah ɗaya sai mai ya ƙare babu abin nan shikenan wasu da yawa suna jiran su ji an kiran sallah babu mai ba ta suwa ba shi ko hetur dama dole sai an samu kuɗi an sayo shi bayan kaɗan ba to haka addinin Allah yake wallahi jama'a bai tahiya babu kuɗi ka te ka samu za ka te ka sa ni in tai kai ka te kowa ya to ya ba da nashi gudunmuwa saboda addinin Allah ba a son ya tsaya in ba kai ba wallahi wasu na ta su yi Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladina amanu ya kuma su imani anfiqu mimma razaqnakum ku ciyar daga abin da muka azata ku da shi daga cikin abin da muka ba ku na arziki ku ciyar min qabli an ya'ti yawmun tun gabanin wani ne bai zo ba tun gabanin zuwan wani yini Allah madaukakin sarki ya mai na kira ne wannan yini la bai'un fihi babu sai da sai su a ciki duk da yake wasu malamai sun ce la bai'un fihi babu fansa ciki shine malamai suka ce duk abin da ka ce ka bada kuɗi ka siyo fansawa na kai yanzu in ka ce ka bada kuɗi an ka baka wayar ga kuɗin da ka ba su a fansa wayar gana kai jama'a ko ba haka bane me yasa an ka ce haka saboda tana ƙara kuɗi kuma tana faɗuwa ƙasa saboda daidai wa daidai a ce haka kuɗinta suke da wannan sai dai a fansa ɗai amma ka san mutane al'adar su in mutum zai na sai da Qur'ani sai ce to Allah wani yana son a fansa min Qur'anin da ko ba haka ba ba a cewa sai suwa don suna ganin kamar an ka ce sai suwa an walakanta Qur'anin da to amma
shi abinda malamai suka ce bai'un duk abin zaka ce ka siyo kamar kafan soshi ne kamar alhormata an kai an ka baka wannan abu amma dai ina ganin wani hanyar zubi abin bai kama shi ba ko yadda ba ko da ai shine in baka baka sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine fansa dan in zaka iya gana ka wani biyan abu ya kace sai ya kudi ne sun yi sama yanzu ga gidajen mai aruhe ana budan mai a kawo alaran ba samu ba an ruhe gidajen mai kaga abun ya zai hitina kuma nuna za ka ga wannan iya cewa lita naira 1000 kuma a sai dole to yanzu kana da mota ta tsaya maka lita ko naira 1000 an ka ce baka senta za ka fanso ta ka zo da ita jama'a ina fata mun gane magana to shi da aka ce wallahi mutum ya ciyar tun gabanin wani ne bai zo ba wanda babu fansa a ciki ko ka so ka fanshi kanka baka iya fansa kanka yace wala khullatun babu wata abuta soyayya wanda ta iya amfanin wani da wani a hilin kiyama duk nika son ka ban iya an so ka abuta ta da kai in baka yi ma Allah daidai ba wallahi ban iya an so ka kai ba baka yi an so ni amma kaga nan duniya aboki na iya shiga da hita ya an so aboki ne in ya shiga matsala jama'a ko ba haka bane to amma wallahi hilin kiyama baka ma san inda zaka na kace kai magana an so shi ba inda wa zaka kai magana an so wani wallahi baka ma san inda zaka na baka ma san ina zaka kama to duniya shi ya abin shi ya taya kada kai cikin wahala saboda karan tashin kiyama ko ka so ka abin gaba ka iya wala shafa'a kuma babu ni ceto sai da izinin Allah duk wanda bai da gaskiya ko ya so ya ceci wani bai iya ba amma Allah madaukakin sarki in ya bada izini a ceta ana ceta sai wanda kuma Allah ya yarda za a ceta shi yasa malamai suka ce wagga aya ba ta kore ceto na gabaki ɗaya ba a'a babu wani ceto da zai amfani sai wanda Allah ya yarda da shi to shi yasa malai ce min qawli maji'i dhalika al-yawmir rahib tun gabanin zuwan wannan yini mai ban tsoro alladhi la tastati'una an taftadu nufusakum bimalin tuqaddimunahu wanda ba ku iya fansar kawunan ku da dukiya wanda za ku iya gabatar da ita fa yakunu kalbai sai zan kamar ciniki ka ba da kuɗi ka ansu kanka ko ka ba da wani abu ka ansu kanka baka iya wallahi malam baka iya shi yasa a hilin kiyama Allah madaukakin sarki yayin magana sautu ma'arid yace yubassarunahum يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه الله أكبر Allah ta'ala ya ce yubassarunahum suna ganin su kana ganin ina ganin ka kowa na ganin wani hilin kiyama yawaddul mujrimu wanda an mai laihi dan ta'adda yana gurin law yaftadi da zai iya fansa min azabi yawmi idin daga azabin wannan yini bi banihi da ƴaƴansa Allah ga ƴaƴanan duka Allah rike su a fanshe ni Allah rike su can a sake ni ko ba haka ba wa sahibatihi wa akhihi da matatai ya bada matatai Allah ya rike ta can bin ka santa Allah ya rike ta ni dai a bari in wuce ya hita wa akhihi dan uwansa kace duk ƴan uwanka yanne da kai ka bashe su kai dai kai escape wallahi malam ba bai Allah bai wa fasilati dangi ne gaba ɗaya dangin uwa da uba da hadda na matatai duka ya hada ya basuwa wallahi malam shi yasa kama ubangiji da gani wallahi malam bai da su amma wai matasan ga inda duk ana ja muku hankali wallahi ku ya tara duka kayan mutane wai ba su ji kaga matashi ana nuna mai cewa wallahi kai hattara sata da kuka yi wallahi ba ta da kyau wannan yin nan ce wallahi Allah ya kama mutum wallahi sai ya wahala amma sai ce to wallahi malam mu lokacin mu muka bugu malam wai yanzu a waye gari wai nau'in sata iri daban-daban akwai cikin ƙasar jiya wani kaban labari ya ce su jami'an tsaro in an kai sata su masu cikin rijiya sun san ko su ana sun san tim ɗin da ka wannan sata
barayin su ma saboda cikin gida sun san ko suwa na an kai sata awaki an san suwa barayin awaki an kai sa group na an kai sata hanka masallaci an san ko suwa na to an kai satan mashin shi ma an san ko suwa na ka dibi wanga bala'i da shigo malam har da masallaci aka zo a saci kayan masallaci a tai da su to bale an ka ce daki an ka bige daki an kai sata cikin daki an san ko suwa na to bale shi mashin da su barayin mashin an san ko suwa na barayin mota an san ko suwa na in aka ce aka shiga daki aka yanke sila aka shiga an san ko suwa na in aka ce aka bige POS shagon POS aka dauki kudi an san ko suwa na kai ji wanga musiba mana amma duk matasan ga kuma in kaddiba zaka kowane wallahi mana in kaddiba musulmi na uwaye ne maza da mata duk musulmi ƴan uwa ne duk musulmai ne amma ya shiga wagga mugunyar sana'a in ka shekara wa'azi wallahi kallon ka suka kar suna kallon ka sara wallahi ma ranar duk Allah ya kama mutum akwai matsala shine Allah madaukakin sarki yace wa fasilatihi allati tuwihi da dangi ne wanda suke tattaro shi wallahi malam yana son ya bashe su gaba ɗaya don a sakai Allah ba zai sake shi ba shi yasa Allah yana bayanin wannan yana alƙiyama wallahi malam sai hankalinka ya tashi abinda ɗaya ka hishe ka aikin ka kwantar da hankalinka arzikinka wallahi ba zai tsere maka ba duk da haka son kai kuɗi da rori in lokaci bai wallahi ba ka yansu duk da haka son ka ɗauki abu dan ga suna sata ba su zama kowa suna sata ba su zama kowa kaga mutum ya saci ga sati ya saci mashin 3 duk ya sai shi su kuma bai zan kowa ba wala malam har da yunwa cike ta isai ƙwarai wani sashi ina aka shi sata amma rabin kayan ba shi da su ba masu gidaje su adda saboda su kaza su an so shi an kan mai kaga in kai me ya gane ba ko kidnappers cikin dai sai ga wahalta suke wani ya mamu labari ji ne ko dazu cewa wasu sun ashi wajen miliyan 30 sun ashi wayoyi amma suna rungume da kuɗin suna jiran sai masu gidan sun so sai masu gidan sun zo sun ashi kuɗin sun ce a sake wannan suna a sake shi suna cikin wannan hali an ka to an ka far musu an kashe su an kama wasu waɗanda an so kama an ka sake su an ka mai da kuɗi yanzu kai wanda ka iya zuwa ya ashi miliyan 30 jama'a ai ya kamata ya kuɗi ko ya hau motar ƙwarai amma la hayyo ciki ta isai sai ga mutum ya ce ya ja baro malam sai ya ce shi harakoki dai mutum ya ce ya ja baro mutum ya ce ya mesin mutum ya kafinta sai ga ya ta yi wurin mai nama ya sai nama ne hankali kwance ya ci kuma ya rika ma iyali ne ya ta da shi kuma hankali ne kwance amma ga wanga mai mugunyar sana'a mai manyan kuɗi amma kuma babu albarka ciki ga hinan tsiyace duk wanda an kamo cikin mutane sai ga wallahi ko naman ƙurabe da saboda babu albarka ciki Allah ya isa yayi yawa ciki ubangiji Allah ya kare mu shine Allah madaukakin sarki tun gabanin zuwa wannan yinin wanda yake la khullatu fihi wala shafa'a babu soyayya ciki wanda za ta amfanin mutum wala shafa'a kuma babu wani ceton da mutum zai iya wani in ba Allah ya yarda ba shine sa mallan yake cewa ran wala shafi'an yashfa'u lakum li hatta ankum min sayyi'atikum babu wani mai ceto zai iya kankare muku zunubanku illa an ya'adana Allahu rabbul alamin sai Allah ya izini ubangijin halittu sai Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimun kafirai sune azzalimun ay la ahada azlamu mimman wafa Allah yawma idin kafiran babu wanda yake zalunci mutum zai gamu da Allah wannan yini yana kafiri babu wanda yake zalunci ne wal kafiru billahi huwa az-zalimul mutaaddi alladhi yastahiqu al-iqab kafiri wanda ya kafirce ma Allah shine azzalimi dan ta'adda wanda ya tantance a mai kubaran tashin kiyama zalunci duk ya kai Allah ya ce yi sallah shi yarda ka kiya amma ka ce ka wuta mu wani abu daban kaga an kadiba mutun yayi kafirci yayi butulci kin yayi zalunci kuma dama zalunci shine a dauki abu da inda yake azashi inda bai dace ba to muna roƙo Allah madaukakin sarki shi muna kariya kuma Allah ka ba mu ikon ganewa jama'a da yake lokaci ya riga ya kusanto mu kuma ya riga yayi mun zo gaba kuma ayi hakuri da abin da ya dan samu wallahi dama juhudul muqilli ne muke muna roƙon subhanahu wataala inda muka yi daidai cikin karatun mu Allah ka ba mu lada kuskuren mu kuma Allah madaukakin sarki shi yahi muna bayan Allah muke tare da su koyo shi Allah ya saka musu da alkhairi masu tallafa mana kuma Allah ya taimaka musu Allah shi yadda da su ya sa albarka cikin rayuwarsu baki daya Allah mu roƙe ka da sunayenka akwai sakataren masallaci wadata tela Allah ya saka mai da alkhairi
Alhaji Wadata yana daga cikin mutanen da suke suna taimaka wannan majalisi kwarai da gaske. Allah ya saka mai da alkhairi. Muna ƙara addu'a Allah ya ji kan malam Giro, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Zari'an malam Allah shi mata albarka. Allah mara roƙonka da sunayenka malam Husaini Giro, Allah ka rika hannun shi, Allah ya masa albarka. Allah ya bashi ilimi mai albarka. Allah mu roƙe ka da sunan ka samu gama lafiya, ka samu cika da imani. Ya kamata mu sanar da jama'a cewa insha Allah Alhamis akwai baƙin malaman za su shigo nan, musamman shi Sheikh Professor Mansur Sokoto za su shigo Alhamis, da Sheikh Ibrahim Aminu Daurawa zai shigo Alhamis nan garin, Sheikh Abdullah Gadan Kaya shi ma zai shigo, da Sheikh Abubakar Salihu Zari shi ma zai shigo, alƙali kenan, da kuma Ahmad Suleiman Kano, da kuma shi Gangaran wanda ya tashi yanzu ga suna cikin waɗanda aka gayyata, da kuma sakataren alarammomi na ƙasa Alaramma Nasiru Salihu Gwandu za shigo Alhamis insha Allah domin gabatar da wa'azi. Za a yi wa'azi Alhamis da Juma'a in Allah yadda. Da yake Alhamis insha Allah magriba zuwa isha za su karatu nan, sannan ran Juma'a da dare kuma za a yi gidan Jarma, su ko mata za a yi nasu ran Juma'a da sahe, nan Alhamis shi ko gidan Jarma za a yi na mata insha Allah ta'ala. Muna fata Allah ya kawo su lafiya. Wannan daura aure da za a yi kuma Allah ya sa shi lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 19:20. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.